ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauki. Su yariyo suke a cikin garin nan yayi yawa. So ban sani ba ko ana kawo maka musu karan su ne? Tabbas ranka dadi an kawo min karan su. Ya kuma balle wani ruwa. Dan sabida ina ga wannan makahon ma ya kawo min karan su. Haka ne. Cewa akwai kuɗin da suka kwace min ranka dadi. So abinda nake so yanzu shine commander yaran nan ina so a kawo su ko a mace ko a raye. An gama ranka dadi. Ka ji abin da nake ji? Ina so a kawo su ko a mace ko a raye. Rashin sani ya fi dare duhu. Yanzu nake so. Yanzu nan. Nagode ranka dadi. To sai na dawo. To shikenan. Alaka kin san menene? Akwai wasu shegun yara da suka addaba garin nan ba sa jin magana. Kin san su kuwa? An suwaye. Garkuwa daga Ladima mana. Ba gane su ba? Kawata, ita har da Yarimu kawai Zinat. Su kuwa kaman kin san su kenan sun addaba kowa a garin nan. Ni wallahi tsoron su ma nake ji. Da furana na da Me aka ce za a dakata? Me aka ce za a sai yan raka aini. Kowa zai zaɓi wanda yake so. Ku sai ku mu duro ni na riga na ina san wannan. Ni ma kai wace kake so? To bari in duba. Kowa da ta gefa shi. Kowa da wato shi kenan. Kaga yafa kowa da ta gefa. Dan yi magana da ke. Ni kana mutu magana kina wani magana ke